Kai ma kana ɗaya daga cikin waɗanda suke tambayan menene social media marketing? To social media marketing ba komai ke nufi ba face hanyar da ake tallata kayayyaki, businesses, hajoji da makamantansu a dandalin sada zumunta irin su Facebook, Instagram, LinkedIn da makamantansu. A wannan course ɗin za ka koyi abubuwa da dama game da social media marketing. Kamar yadda kake gani haka, tun daga introduction ne, anatomy of social media post kamar Facebook marketing, WhatsApp marketing, TikTok marketing, ga sunan kala-kala irin su YouTube marketing. Duk waɗannan ana nuno maka dabarun da ake bukata wajen yin waɗannan marketing ɗin. Sannan waɗannan irin abubuwa za ka samu a ciki. Kamar yadda kuke gani haka, how to run Facebook ads ma da makamantansu. So a nan wurin haka za mu ga lectures kala-kala. Ga wani lecture na introduction da za mu gani. Introduction wato gabatar game da social media marketing da abubuwan da ya kunsa, da abubuwan da ake bukata da kuma yadda za ka yi. Ba kuma ya kunsa face dabaru ne kala-kala da ake amfani da su a wannan sashe na social media marketing domin ka tallata kayayyakinka, hajojinka da businesses ɗinka a yanar gizo domin ka kai engaging da audience ɗinka kuma ka biya musu bukatunsu yadda yake so.